Peter Obi ya ce jihohin 13 na tattare da babbar matsalar barazanar tsaro, yayin da sauran 21 suke da matsalar nan da can. Ya bayyana sunayen jihohin da suke da matsalar sosai kamar jihar Sokoto, Kebbi, Niger, Benue, Gombe, Bauchi, Plateau, Nasarawa, Taraba, Edo, Delta, Akwai Ibom da kuma Abia. Shugaban ya ce sun yi wannan nazari ne domin bayar da shawara kan yadda za a bullowa lamarin domin yin zaɓe cikin nasara. Mr. Obi ya ce wannan harin da ake kaiwa hukumi da jami'an tsaro da kayayyakin gwamnati da abubuwan jin daɗin jama'a abu ne mai tada hankali da fargaba. Ya ƙara da cewa yanayin har-haren da ake kaiwa cibiyoyi da wuraren tsaro da kayan hukumar zaɓe alama ce da ke nuna cewa miyagu sun dukufa domin ganin sun durkusar da ƙasar nan. Jami'in ya ce gidauniyar kilin ta damu kan irin kalamai na ɓatanci da ake yi da har-haren da miyagu ke kaiwa kan cibiyoyi da wurare na gwamnati da sauransu yayin da ƙasar nan ke tunkara zaɓukan, inda ba taɓa samun mutane masu yawa da suka yi rijistar zaɓe ba a tarihi kamar wannan lokaci ba. Gidauniyar ta ankarar da cewa muddin ba a ɗauki matakan da suka kamata ba, to tana fargabar barazanar da za ta iya hana mutane fita su yi zaɓe, wadda wannan ba ƙaramar asara ba ce.